yi kiki bani biza da je ni Madina ba. Ka gaida Ubangida na da kika yi makaki ba ni Batula. Kada ki taimaka min da kin ban har Allahu ma. Na san zai amince da kyautar nan ya Fatima. Komai kika nema Allahu bai cewa sai an jiwa. Domin kuwa duk abin da kike so Allah ne yake yi Batula. Na sarauniya kowa ya rike ko a duniya na Batula. Ya gama arziki duniya da kiyama na kure ya Batula. Yarda ciya ya faɗi makomai na kure. Annabi ne ya ce mana yardar ki yardar rabu ne. Sannan kuma rabbana na fishi da fishi ki haka ne. Ku zo mu bi sayyada ɗan gata gun Allahu na da Batula. Kowa ya bi sayyada rayuwarsa ba zai zama jauhari. Rana uwar mu ce wallahi da ke na yin bahari. Ya ummu shurafa'u akiki a fada hadari. Ni dai na sallama miki tun kafin ayi duniya na Batula. Masoya Fatima wallahi babu da sauran fargaba. Ba wani matsayi da mukami yau ba ta haushi ba. Ku gaya wa halitta su daina bambanta nana da shugaba. Domin kuwa ɗaya ne in ji annabi soka ce jikinsa Batula. Da sarauniya kowa ya rike ko a duniya Batula. Ya gama arziki duniya da kiyama na kure ya Batula. Masu kauye matsayin Fatima ai dan ba ku santa ba. Mu ma da muke yawon na ta soyayya ce a gaba. Ku da ku bi sayyada don hakikar ma ba a santa ba. Ba za ba a santa ba tun babu jiki kake sarauta Batula. Tana canzawa don kuwa mun sanyar annabi ce. Annabi ko ya ce ita dungumin annabi ne. Ashe wata gaibu ce ta buya cikin wani gaibu ne. Tunda ya zo ba inuwa ita ce inuwar jikinsa na Batula. Mu je basarakiya mulkin gidaɗin Allahu ne. Uwar gijiyarmu ne sannan dukan mu bayin ki ne. Na da sarauniya mulkin ki a fadar rabu ne. Kin yi shi a duniya har a aljanna ke basarakiya ce Batula. Na da sarauniya kowa ya rike ko a duniya Batula. Ya gama arziki duniya da kiyama na kure ya Batula. Masarauta ta kuje da bazar ku suke alfahari. Kaka daidai sayyada jama'a mu buga mata tambari. Na nake yi mini labari dan yaban ku ba zan daina shi ba. Sannan na yi tawassuli da kiran sunan almujtaba. Kayan Allah na ku ne yana na ashe ban faɗi ba. Rani a yi mini arziki dan da yada yaban ku a duniya Batula. Na tsaya ya sayyada don na sake rubuto sabuwa. Rabbi ka yi mini da fadi a yabanta na zamto kainuwa. Abu Ahmad ne sayyada ni akan ku ina da daren zuwa. Ba zan so mai kin ku ba bai san ku ina da san shi na Batula. Na sarauniya kowa ya rike ko a duniya na Batula. Ya gama arziki duniya da kiyama na kure ya Batula. Na sarauniya kowa ya rike ko a duniya. Ya gama arziki duniya da kiyama na kure